rescue response. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. DRR ce amsar mu. Zaman lafiyar ku ne burin mu. Dauda rescue response. Dan Zamfarawa dangin mu. DRR ce amsar mu. Dan yunkurin kare kanmu. Dauda rescue response. Dan taimakawa al'ummar mu. DRR ce amsar mu. Dan amana ne jagoran mu. Dauda rescue response. Honorable Anas coordinator mu. DRR ce amsar mu. Coordinator na DRR ne. Dauda rescue response. Ya ce mu taimaki sashen mu. DRR ce amsar mu. Mu taimaki matan lardin mu. Dauda rescue response. Mu duba ilimin 'ya'yanmu. DRR ce amsar mu. Mu kyautata wa iyalinmu. Dauda rescue response. Fito mu kare mutuncinmu. DRR ce amsar mu. Mu taimaki kanmu karan kanmu. Dauda rescue response. Mu roƙi Allah ya duba mu. DRR ce amsar mu. Kada mu ta zagin gwamnanmu. Dauda rescue response. Ku tashi mu ta haɗe kanmu. DRR ce amsar mu. Sako ya zo daga gwamnanmu. Dauda rescue response. Coordinator ya iso gunmu. DRR ce amsar mu. Da ikon Allah da annabi ba za mu girba asara ba. Dauda rescue response. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Bako da sallama aka san shi in kwaye barta mugu ne. DRR alƙiblar mu. To Zamfarawa gana kuje ta a Zamfara ɗaki ne. DRR ce amsar mu. Albarkacin manzon Allah bangon da ya ɗari kowanne. Dauda rescue response. Maganar mu kan organization ba kamfani don samu ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Dan amanar ku sau coordinator ne wakilin tsarinta. DRR alƙiblar mu. Ya ce a bayyana manufarta kowa ya san alƙiblarta. DRR ce amsar mu. Kai gudunmawa aikinta mai damuwa sai a cire ta. Dauda rescue response. Ambaliya ta ruwa in ta zo ta ba ma zauna ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Dauda rescue response kowa tana iya goya shi. DRR alƙiblar mu. In gobara kuma ta tashi sai sun yi aiki ta riƙa shi. DRR ce amsar mu. Ruguzo ko zaizayar ƙasa zafin ta sai sun kauda shi. Dauda rescue response. Komai suke yi don Allah ba za ka kawo sisi ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Sannan a tsarin ilimi ma mun zo da tsari kyawawa. DRR alƙiblar mu. Har ma ginin makarantun firamare da bencin zaunawa. DRR ce amsar mu. Ga biyan kuɗi na scholarship har ƙasar waje aka badawa. Dauda rescue response. Ga rijiyoyin bada ruwa bata ware wasu a ƙauye ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Magana akan rike al'adunmu na Zamfarawa ta lura. DRR alƙiblar mu. Doka da oda ta yi magana a biyar da duk aka tsatsara. DRR ce amsar mu. Faɗakarwa wa'azantarwa ga matasa har 'yan yara. Dauda rescue response. Ga baiwa mata sana'o'i empowerment ba a fasa ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar
tsabtace kowanne. DRR alƙiblar mu. Aikin tana daɗa burgewa, tsabta cikon addini ne. DRR ce amsar mu. Samarwa matasa aikin yi, empowermentin kowanne. Dauda rescue response. Sai godiya a gurin Dauda, gwamnan da bai ci amana ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. DRR market and shop suma suna daga tsarinta. DRR alƙiblar mu. Sannan da security guards ma domin a tashi a fafata. DRR ce amsar mu. Ta karfafa mana gwiwar mu, Allah yana daɗa haskata. Dauda rescue response. Tuzon farawa albishirin mu, ba za a bar mu kukawa. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Rana dubu ta ɓarawo ce, ɗaya ce ta mai kaya gata. DRR alƙiblar mu. Wannan haɓa ce ta jingina, kowa ya gamsu da tsarinta. DRR ce amsar mu. Da gudunmawarka da tawa da taki, duk ku tashi mu bada ta. Dauda rescue response. Da abin da kowa za ya iya, baye shirin sai ya zauna ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Ku malamai ku yi ta addu'a, shi mai kuɗi ya yi badawa. DRR alƙiblar mu. Haka gwamnati da sarakuna, kuma ku dage tsarawa. DRR ce amsar mu. Talakawa wanda muke zaune, in mun gani mai furtawa. Dauda rescue response. Duk abin da ya samu wani kakai ma, ko ba zai kyale ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu. Manufar mu bayar da agajin gaugawa ko ba a shirya ba. Allah ya ida muradinku, sannan ya kare mutuncinku. DRR alƙiblar mu. Manufar ku an gama ganewa, a idan mutane ta hasku. DRR ce amsar mu. Allah ya karfafa gwiwar shi, coordinator ne jagoranku. Dauda rescue response. Anas Muhammad Honorable dan amana, bai ci amana ba. Dauda rescue response. DRR alƙiblar mu.